To a halin yanzu dai mutane sun tuna da shugaban kungiyar Shi'a Malam Ibrahim Zakzaki tare da matarsa Malama Zina da gwamnatin Najeriya ta kama su ta kuma kulle su a kurkuku, wanda kungiyar Shi'a ta fassara lamarin da tsantsar rashin adalci. Hakika abubuwa da dama sun faru a baya, wanda gwamnati ta fassara yunkurin 'yan Shi'a da cewa 'yan ta'adda ne masu tada zaune tsaye, inda har wata rigima aka yi tsakanin sojoji da 'yan Shi'ar, wanda a lokacin ne aka kashe mutane masu tarin yawa daga cikin 'yan kungiyar ta Shi'a. To sai dai tun lokacin da gwamnati ta garkame shugaban kungiyar a magarkama tare da matar tasa, har izuwa wannan lokaci ba a sake su ba, kuma ba a yanke musu hukunci ba, kuma yanayi ya nuna cewa suna cikin matsanancin hali da takura gami da rashin kulawa. Suhaila ya ce ga Sheikh Ibrahim Zakzaki ta yi wani ƙarin haske akan halin da iyayen nata suke ciki a halin yanzu. Bari kuma ku ji abin da take cewa. Sunana Suhaila Ibrahim, yarinya Malam Ibrahim Zakzaki da Malama Zina da suke tsare a hannun gwamnati yanzu tsawon kwana sama da 2,000. Wato ana neman kusan shekara 6 kenan. Ta san ce rayuwarmu a wannan kwana 2,000 da aka yi da aka share da rike su. Da wahala kuma tare da tashin hankali da kuma matsar da abubuwa da yawa tattare da shi, saboda ko kawai ana zaune kalau a ce lafiyarsu kalau sai ya zama mutum an raba shi da iyaye, ba za mu iya zuwa mu gansu ba, sannan ba za mu iya, su ma ba za su iya samu su gan mu lokacin da suke so ba za mu iya magana da su lokacin da muke so ba za mu iya kulawa da su ba yadda muke so. To abu ne na tashin hankali, balantana kuma ma an kawo hari ne aka raunata su, sannan aka ɗauke su aka rike su, sannan duk tsawon wannan lokacin ba su kulawan da suke bukata ba na abin da ya shafi lafiyarsu. To akwai tashin hankali, duk da mu muna waje amma muna tunanin halin da suke ciki ko da yaushe. Shi kuma batun ganin su, ana samu ana ganin su kwanakin bayan nan dai, musamman kusan shekara 1 da wani abu haka, san ci sama ke iya ana ganin su. Kafin nan da ana bada daman a gan su kaman akai-akai, sannan kuma amma ba mu dama mun je mun zauna da su zuwa tsawon wani lokaci da har ana iya taimaka musu, da ana iya musu abubuwa, kula da su, a yi musu wasu abubuwan da suke bukata. To amma yanzu unfortunately ba a bada daman wannan, ana iya zuwa a gansu din da yawa, ko kuma ba ma ba da daman ko wani ya zauna tare da su ko a kula da su, duk da cewa halin da suke ciki na rashin lafiya da sauransu. Dukansu suna da fragments and bullets a jikinsu yanzu tsawon duk wannan shekarun, wanda ba ya komi akan cirewa ba ko wani abu. Har yanzu kuma a sanadiyan hakan suna ta samun matsaloli daban-daban. Sannan kuma idan shi, kamar yadda mai sha faɗi a da, idan shi ya rasa ido ɗaya, sannan kuma wanda yake nan ɗin likitoci sun yi wannan cewa zai rasa shi idan ba ya komi ba, kuma har yanzu ba ya komi ɗin ba a ba da dama a iya yi komi a kai ba. Mahaifiyata kanta ita ma tana fama da rashin lafiya daban-daban, amma babban ina jin rashin lafiyar da kila za ce yana damun ta kafanta da yake ciwo, wanda kuma shi ma a lokacin da aka yi abin a 2015, a lokacin an yi likitoci sun tsara cewa za a yi mata aiki a 2016. To amma saboda abin da ya faru da kuma tsare su da aka yi bai yi an yi hakan ba, to kuma har yanzu bata samu an mata wannan aikin ba. Yanzu ma ba ta tafiya aiki din da za a canza mata kokon kafanta ne, gwiwanta. Babban fatan mu shine a sake su, tunda shi kan shi ke tsakan abin da aka ce an rage su akai, to an saki duk wani wanda aka tuhuma da abin, an ce ai ma saboda baya evidence, to ta iya za a yi a rike wayanda aka ce su suka sa ai abin. To shine dai wannan babban fatan mu a sake su.